take cewa tun aurenta bai wuce sati biyu ba, wai ta ɗau wayar mijinta za ta jona hotspot, sai ta ga message ɗin wata ya shigo, suna chatting dai haka, alamu sun daɗe suna tare, wai har sun yi magana ma za ta zo ta same shi, subhanallah, za a yi alaƙa, nawa zai biya ta, har ma ya amince duk zai biya. Ta ce sai hankalin ta ya tashi, amma bata nuna masa ba, sai ta daina ɗaukan wayansa. Sai bayan sati ɗaya sai ta ƙara gani wai matar kamar ta gayyace shi, har ya je ma dai an yi abubuwa. So sai ta ɗauki number waya yarinyar, daga baya sai ta tura wa mijin nata, sai take ce mata ya santa, sai ce a ai shi bai ya santa dai, amma tsohuwar abokiya aikin ce dai, ba wani alaka da take tattare da su. To kusan wata biyu kenan yanzu da auren nasu, ta ce ta kasa samun nutsuwa, kuma bata faɗa wa kowa ba, amma ko kallon mijin nata ba ta sanyi, take so malam dan Allah wai ya bata shawara. To Allah kiyaye, Allah sauki. Ina ba da shawara wa iyayena mata, in dai mazan wannan zamani ne, ku daina duba wayoyinsu. Kuma mijinki ko malamin addinin musulunci ne, ku daina buɗe wayoyinsu kuna dubawa. Iyayena mata, ku daina buɗe wayoyin mazajenku, wala ta jassasu, ku daina bincike da bin diddigi. In dai namijin wannan zamani ne, sai wanda Allah ya kubutar. In dai zaki buɗe wayarsa, sai kin ga abin da zai tayar miki da hankali, abin da zai tsoratar da ki. Wai suka ce shi kashi in a rufe yake, in dai yana lullube yana rufe, to za ka yi ta harkokinka baka ma san da shi ba. Laifi yana zama laifi, ya zama damuwa ga mutum in ya san da shi. In baka san da shi ba kuma, addu'ar da kike da zama da kike da shi da amana, Allah zai baki kariya. Da baki je joni hotspot din ba, da baki shiga har kika tsallaka ba, kika shiga abin da ba a saki ba, ai da baki gano barnar ba. Sannan kuma kika dada koma bayan yan satuttuka kika duba, sai kika barnar. Da baki duba ba, da shikenan kina zaman ki har Allah ya kawo lokacin da zai bayyana miki ƙarara, ba tare da an ce kin yi tajassus ba. Shawara ce wannan. Shawara ta biyu, ki karɓo wayar tasa a gabansa, ki tabbatar masa da laifinsa tare da girmamawa. Ki ce wani ranar kaza da lokaci kaza kun yi chatting da wanci, ga abin da ka ce mata, ga abin da ta ce maka. Bayan wannan lokaci kuma ga abin da ta ce maka, ga abin da ta ce, na gani a wayarka, in dai bai goge ba. Ki ce ina tabbatar maka, wallahi matukar kai mai neman mata ne, matukar kana zinace ni ba matarka bane, kuma wallahi za mu rabu da kai. Ki gaya masa wannan, ki ce ba zan iya zama da kai ba. In wata ɗaya ne auren mu, in sati ɗaya ne auren mu, in sati biyu ne, in dai kai mai cin amana ne. Dan iya cin amana kenan wannan aure, daga yinsa a ce namiji yana neman mata. Ki ce wallahi ba zan zauna ba, amma na baka dama ka tuba wa Allahnka mahaliccinka. Sannan kuma in baka daina wannan abun ba, to zan ɗauki maganar nan zan kai ta gaba. In ya tabbata wannan abun da ya mutumin nan ya cuce ki, ya zalunce ki, kuma wannan injiniya shine abin da muke gaya wa mata, ku tsananta bincike kafin ku auri duk wanda za ku aura. 'Yan mata da zawarawa, ku tsananta bincike, ku rinka bincike, ku tabbatar da addinin mutum kafin ku aure shi. Annabi ya gama muku aiki sallallahu alaihi wasallam, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan ya zo muku wanda kuka yadda da addininsa, kuka yadda da ɗabi'arsa, ku aura masa yarku. Annabi ya ce sai kun yadda da addininsa, sai kun yadda da ɗabi'arsa. To Allah ya kawo mu lokacin da yau auren nan haka ake yinsa, bincike ma ba a so a yi dan kar a je a gano wani laifi. Kuma ya halatta a bincike kafin a yi aure. Yaya mutum zai ɗauki yarsa da yi mata tarbiyya mai addini irin wannan yarinya mai tsoron Allah a zahiri, ka je ka miƙa ta cikin ƙazanta? Yanzu wannan matar ya za a ta ganshi? Ai ba za ta ganshi da kima ba. Ba wani laifin da kika yi, wallahi ba za ki ganshi da daraja ba. Kuma ni ina ba da shawara, ki je ki gaya wa iyayenki, ki ce baba ga wanda kuka aura mini,
ko baba ga wanda na kawo na fada cikin jaraba ibtila'i, a kira shi a zaunar da shi yayi alkawari ya rantsuwa cewa ya daina, kuma ki tafi da shi asibiti a je a gwada lafiyarsa, bai da tarkace a jikinsa, bai da ciwo a jikinsa, a tabbatar da lafiyarsa kafin ku ci gaba da alakar aure. Matukar abin da ke faɗa haka ne kuma kin tabbatar kina ga an yi wani abun, kar ki bari ku wata alaka ta sunna da shi sai an tabbatar miki da lafiyarsa kuma yayi alkawari ya tabbatar ba zai ci gaba da wannan ba, ku ci gaba da zama. Amma da zarar kin samu wani dalili ingantacce ya sake komawa, koma wajen waliyinki, koma wajen iyayenki, ki ce a raba ki da shi ya sallame ki, kar ma ya zo ya tara miki ya tara miki matsala ki gagara rabuwa da shi. Ya Allah ka shirya da shi. Amin. Allah ya gane